Na yi nadamar abin da na aikata a rayuwata ta baya. To mai sauraro, ko me wannan jaruma ta aikata a rayuwarta ta baya da har ta nuna cewa yanzu ta yi nadama? Cikakken bidiyon muke tare da shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To mai sauraro, samu guri ka zauna kar gunnuwanka. To amma kafin cikakken batun ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun zababbun labaranmu kuma da da zarar mun dora. To ita dai wannan jaruma Hadiza Gabon ta kasance jaruma ce a masana'antar ta Kannywood kuma fitacciya wadda ta sanu a gurin al'umma. Idan za ku tuna wannan jaruma a da tana fitowa a cikin shirin fina-finan Hausa wanda a yanzu gaskiya ina ga a manyan mata ne kawai take fitowa a cikin shirin fina-finan da ake gudanarwa na yanzu. Yayin da wannan jaruma ta yi nadamar abin da ta aikata a rayuwarta gaba daya. To mai sauraro guri ka zauna ka ɗauko nan ga cikakken mutum yana zuwa, mun gode. To mai sauraro, mun san cewa dai dukkan mai rai yana da masoya kuma tabbas yana da makiya. Yayin da ita ma wannan jaruma haka take da masoya kuma take da makiya. Hakan ne sa wasu daga cikin makiyanta suke ganin cewa sun bata mata suna. Yayin da har fejiga ake budewa a kafar sada labarai ta wato Twitter, Instagram da Facebook wato da sunan wannan jaruma Hadiza Aliyu. Yayin da shi kuma wancan fake din account din an bude shi ne da wato sunan Hajiya Hadiza Gabon. Yayin da suke posting din abubuwan banza da account din nata. Yayin da wasu daga cikin mutane masu karamar fahimta suke tabbatarwa da mutane cewa kwarai ita ce wannan jarumar. Yayin da ta fito ta yi wa mutane bayani dalla-dalla kan cewa wancan account din an bude shi ne da sunanta. Ba wai nata bane, ita account dinta sunansa Hadiza Aliyu. Hadizatu Aliyu. Yayin da waɗannan hotuna suke ta yawo a social media an editing ɗinsu ne. Ba wai na gaske bane ko kuma ta ɗauka ne da kanta. Haɗa su aka yi editing ɗinsu aka yi, kawai makiyanta ne suna ganin cewa za su ɓata mata suna. Amma wannan bidiyo da ke tawo a social media duk ƙarya ne. Ku ci gaba kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Mun gode kallon wannan channel namu mai albarka. Mun gode masu sauraro.